الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haduwan fiskokinmu a wannan yammaci na ranar asabar, yammaci da ya yi daidai da 3 ga watan August, shine watan 8 miladiyan annabi Isa alaihi salam, in ya tabbata ko 2020 da nawa ne da 24, shi ya yi daidai da 28 ga watan Muharram, hijiran annabin rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. insha Allah yau ma da mu dora karatu a inda muka tsaya cikin wannan littafi mai albarka na Jami'ul Matun, littafin da ke karantar da mu aqida. Wancan sati muna cikin babi na du'a ila shahadati Allah ilaha illallah, da mu tashi kan insha Allah fihi masail. Malam yace fihi masail, cikin wannan akwai mas'aloli. Al'ula, na farko, anna da'awata ila Allah tariqun man ittaba'ahu sallallahu alaihi wa sallama. Lalle kira zuwa ga Allah shine kira zuwa ga kadai ta Allah a shiga musulunci, hanya ce na duk wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da'awa ba an keɓance ta iyaka wa malamai bane. Akwai da'awan da aka keɓance wa malamai saboda sai da ilimi ne za a yi irinta, amma lalle kowane mutum zai iya zamowa mai da'awa a gwargwadon abin da ya sani na addini. Asaniyatu, na biyu, tambihun faɗakarwa alal ikhlasi, akan tsarkake Allah, kaɗaita Allah, yin abu domin Allah, don nufin Allah cikin aiki. Li'anna kasiran minan nasi, dalle domin yawancin mutane, lauda'a ilal haqqi, da dai kira zuwa ga gaskiya, sai kaga gashi na kira zuwa ga gaskiya ne, amma fa huwa yad'u ila nafsihi, sai kaga yana kira zuwa ga kankansa, yana neman ɗaukaka, yana neman a san shi, abin ba har cikin zuciyansa ba don Allah ba. To kaga wannan shine karshen asara, shine na cikin karatun da muka yi na tafsiri na can baya, allazina khasiru anfusahum, ko waɗanda suka yi hasaran kayukansu wa ahlihim da iyalansu. Allah ce ula'ika huwa khusranul mubin, wannan shine hasara mabayyani. Kana ɓata lokutanka a kullum, kana ayyukan ibada maimakon ka nufi Allah a ciki, amma sai ya zama kuma wani Allah kake nufa. Ko da ibada mutum yake yi, a ce mutum dai zo masallaci cikin duhu, dai zo cikin hadiri, dai zo ana ruwan sama, sai ya kama wani gurin zama, kullum gurin zamansa kenan, maimakon ya zama na yi don Allah, don neman lada a gurin Allah, manufansa Allah ya samu tsira a wurin Allah, sai ya zama ya sa kuma don a ce mai kokari ne, don a ce ya tsaye da addini, don a ce mai ibada ne, don a ce wanin nan bayi da dama. Kowa in dai bai samu gurin wannan zaman ba, to sai kaga a masallacin ranar sai ya ji kamar ma bai yi sallan ba, wanda kuma gaskiya ba haka bane. To wannan ala sabilil misal ne na buga akan kowane irin aiki. Kullum ina buga misali da abin da ya shafi wannan social media. Akwai abin da a gwada a social media wanda zai sa mutane ya zamo ya kwaɗaitar da su gurin yin wani aikin alheri. Yanzu a kaddara ce kamar wata ƙungiyoyi ne
wanda da su yi rabon abinci sun har hada kuɗi da su taimaki mutane. Wannan yana da kyau a sa a social media domin shawaran ƙungiyoyi da yawa su gani su kwaikwayi irin wannan, saboda a samu sanyi da irin waɗannan ƙungiyoyi waɗansu talakawa wanda ba su san yadda da su yi ba, da su iya samun wani abu wato na ɗan rarrage raɗaɗi. Wannan babu laifi. Amma yanzu a ƙaddara a ce mutum ne yanzu zai yi ma wani amininsa ko abokin tasowansu wani abu na alkhairi, wani lalura ya same shi, zai ba shi ɗan masara mudu 5 ko 10 ko 20, da su haɗa ɗan waɗansu ɗan kuɗaɗe mai naira 500, mai naira 1000, mai naira 2000, sai su ce kuma in sun kawo wannan abin a gaban wannan amininsu da suka tashi, wai sai sun haska sun sa a social media an gani sun yi ma malam wani kaza ko alhaji wani kaza ko wani abokinmu kaza da muka tashi gashi mun masa kaza. Wannan ba daidai bane, wannan ba daidai bane. Wannan abin zai iya kore niyya na alkhairi, na nufin alkhairi ya kawo riya ce. Na fata an fahimce ni. Amma akwai abin da za a iya sakawa a gwada, wannan babu laifi saboda zai iya kwaɗaitar da waɗansu. Amma wannan abin da ka yanzu ko kai ne yanzu ka ce bari da raba masara mai mudu 80, bari da raba shi mudu 5 mudu 80, mudu mutum 4, mudu 20, mutum haka ne ko mutum 8, mudu 40 ko, to dan ba mutum 16, sai ka sa a ɗauka kuma a haska, wai kai kana raba masara mudu 5 sai a ce gashi can na ta raba abinci, yana ta raba masara, wanda kai ne wannan ka gida da ka yi wannan, to za ka iya rushe radanka, riya zai shiga ciki. Amma babu laifi idan wani ne ya baka ko ka tallata ma wani ka ce masa ya kamata abinda Allah ya hore muku, don Allah ku sayi masara mana ko da buhu 20 a raba mudu 5 wa mutane su dan samu dama, sai ce ba damuwa, kudin masara mudu 20 ya kai, buhu 20 ya kai nawa, sai aka ce kusan miliyan 2 ne, sai ce to bari ba da miliyan 2, sai aka saya. Wannan babu laifi ka gwada ka kuma yi bayani, saboda me yasa, saboda gaskiyan kai fito. Mutane ne ka tara su, to ga adadin mutanen da damu baku. Wani bawan Allah ne kuma sa addu'a, muka gaya masa ya ce a bayar zai dan rage radadi, tunda da aka ini baka samu mudu ɗaya ba, an zo an baka mudu 5, da aka ji daɗi, to wannan babu laifi. Irin waɗannan abubuwa ba laifi. Amma abinda mutum kawai shi zai yi kawai, ko kuma za ku taimaka ma wani nan ko abokinku ne ko abokin karatunku ko abokin kasuwancinku ko abokin hulɗanku ko abokin sana'anku, lalura ya same shi kuma ku ce wai sai kun haska kun gwada a social media kun ba ma wani kaza, bai ba daidai bane. Irin wannan zai zama akwai riya ciki. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Shi yasa yake magana yake cewa li anna kaseeran minan nasi, domin mafi yawancin mutane lauda ilal haqqi, da su yi kira zuwa ga gaskiya, fa huwa yad'u ila nafsi, sai ka gana kira zuwa ga kansa ne, a san shi ya shahara. Allah ka kiyaye mu da wannan. Allah ka sa duk abin da zamu yi mu yi domin kai. As-salisatu na uku, annal basirata min al-fara'id, lallai basira shine ilimi, yana daga cikin abin da ya zama wajibi, farilla ne. Shi yasa na gaya muku cewa ba wai dole ne mutum ya zamo ya ɗauki littafi bango zuwa bango ba, ya ce dole sai ya zamo bai zamo malami. Waɗansu suna ɗauke mu wani karatu, amma ya zamo mai tambaya. Duk abin da zai yi a addini ya zamo mai tambaya, domin ya zamo duk abin da zai yi ya zamo yana da kyakkyawan wato samun yaƙini a zuciyansa na abin da yake yi kaza babu saba wa Allah a ciki. Dole sai da tambaya. Ina fata an gane, dole zai zamo da tambaya. Ar-rabi'atu na 4, min dalail husnut tauhidi, yana daga cikin dalilolin kyawun tauhidi shine kadaita Allah, tsaraitar da Allah shi ɗayansa gurin ibada. Allah shi bai da na biyu, komi a duniya bibbiyu ne, amma Allah ne guda ɗaya bai da na biyu. Shine laisa kamislihi shay'un, bai da mai kama da shi, wa huwa sami'u wa huwa al-basiru, shi mai ji ne, shi mai gani ne. To Allah ne guda ɗaya bai da na biyu,
amma duk wani abin da ka san shi sai dai in baka san na biyunsa ba, amma akwai na biyunsa. Ina fata an gane. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna allaha witru yuhibbul witra. Allah guda ɗaya ne tak, yana son abin da za a yi ɗaya. Shine kamar misali yanzu kai sallan dare kai biyu, kai biyu, can ƙarshe sai kai guda ɗaya tak. Ina fata an gane. To saboda haka na daga cikin dalilin kyawun tauhidi, kaunu kasancewan shi tauhidin nan tanzihan lillahi ta'ala anil masabbati, tsarkake Allah buwayayye mai girma ne daga barin zagin Allah. Domin duk wanda ya kishiya wa Allah ya zagi Allah. Wala tasubbul lazina kafaru fa yasubbullaha adawan bighairi ilmi. Kar ku yadda ku zagi waɗanda suka kafirta, balle su kuma su zagi Allah. Ma'ana abin da ake nufi, kar ku zagi addinin waɗansu in suna addinin, ku zagi addinin, kuka zagi addinin su fa tun da dama ba su yi imani da naku addinin ba, za su juyo kanku sai su zagi addinin ku. To ku kuma zagin addinin ku zagin Allah ne, saboda gaba kuma ba tare da ilimi ba. To Allah sai ya hani mumunai kada su yi haka. Mu dai abin da aka san mu musulmi shine da awakira da salo da dabara da kyautatawa da kyawun hali na ɗabi'a, da kyawun hali na ɗabi'a, da kyawun hali na hali, da kyawun hali na yanayi, na yadda zai iya jawo wani wanda bai cikin addininsa domin ya shiga cikin addininsa. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo wato mutane da yawa suka yi ta shiga wannan addini da wannan irin hali nasa, irin ɗabi'a nasa, irin kyakkyawan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kau da kai, da kawaici, da kyauta da yake yi. Ya halalta ka yaudari mutum da kyauta da dukiya ka shigo da shi addini, matukan kana da wannan halin, musamman kuma mutumin da ka shigo da shi addinin za ta ci gaba da shigowansa. Ya kamata ka yi haka, ya halalta a yi haka. Saboda karkaca to wannan zai shigo addinin ba don Allah bane, don kuɗi ne ya shigo. Wa ya gaya maka? Za ka iya masa kyauta, ka jawo hankalinsa, ka yi da barbarun da zai shigo addini da dukiyarka da duk wani abin da ya kamata ka ja hankalinsa har ya zo ya fada cikin addini. Ana yi, ana nan, in musulunci ya kama shi, ya fahimci musulunci shi kenan. Ina fata an gane. Saboda haka yin shirka wa Allah subhanahu wataala zagin Allah ne, kadai ta Allah subhanahu wataala kasancewansa ba zagin Allah bane, tsarkake Allah ne subhanahu wataala. Alhamisatu na biyar, anna min qubhi shirki, yana daga cikin ainihin abin da ake ki daga shirka shine kaunuhu, kasancewansa masabbatallahi, zagin Allah ne, zagin Allah ne subhanahu wataala. Na fata an gane. To dan Allah wanda ya kagi halittanka daga babu, kuma bayan haka ma in ka dubi mataki bayan mataki da Allah ya yi dan adam, dole ka ji tsoron Allah, ka san Allah. Kar ma ka kalli wani bangarori da yawa. Yanzu dan adam ne fa, ga munan nan yadda aka yi mu. Yanzu dan adam ne idan ya taba abu fa sai ya ji daɗi, ya ji nishaɗi, ya ji farin ciki, ya ji kwanciyar hankali, ba magana ba komi, bakinsa a rufe, zai taɓa abu ya ji irin wannan yanayi, ko ba ka bane? Da taɓa abun kuma akwai taɓawa na abu, kuma ya taɓa abu bakinsa bai yi magana ba, bai ce komai ba, da taɓa wannan abin ya ji tausayi, hankalinsa ya tashi, ya ji ya damu har ya sa shi kwalla. Babu haka? Da wannan taɓawan kuma idan ya zo ya taɓa, ya ji zuciyarsa ya tashi, hankalinsa ya tashi, ya ji amai, zai yi amai ɗin kuma ya yi amai ɗin kuma da taɓawan. Da wannan taɓawan kuma in ya zo ya taɓa kuma ya ji ransa ya ɓaci na tashin hankali, ransa ya yi mummunan ɓaci har a gane a fiskarsa ransa ya ɓaci da taɓawa. Duk kuma taɓawa ne, in ban da Allah wake da ikon wannan abu a jikin kai kanka kawai dan adam. Wa fi anfusikum aya,
akan kanku akwai aya. To wannan tabawa da na gaya muku, haka a jikin kallo mutum yakan ji nishadi, haka a jikin kallo ran mutum yakan ɓaci, haka a jikin kallo ran mutum yakan zamo ya ji tausayi, hankalinsa ya tashi, haka a jikin kallo mutum yakan iya amai, ya ji tashin zuciya ya yi amai kuma a jikin kallo ba. To haka kuma a ɗanɗano, haka kuma a ƙanshi, akwai ƙanshin da za ka ji kawai sai ka ji farin ciki, ka ji abin ya maka, akwai abin da za ka ji hankalinka ya tashi, akwai abin da za ka ji tausayi, haka duka. Haka kuma a taɓawa, haka yadda na muku bayani. Wannan fa Allah shi ke da wannan, a jikin wannan kawai ya ishe ka gane waye Allah kawai. Huwa zahiru, shi ne wanda yake a fili, Allah bai ɓoye. Kaga wannan misali ne kusa da kai aka buga maka, wannan aikin Allah ke. To saboda haka shi kadai ta Allah subhanahu wataala, tsarkake Allah ne, sannan kuma hada shi da wani zagin Allah subhanahu wataala ne, muzanta shi ne. Ai dalilin da yasa aka kira waɗanda suke shirka wa Allah aka kira su kafaru, kafirai, kafaru. Ma'ana alkufuru butulci ne, mutum yayi butulci. Yanzu kan misali ne a ce yaro na hannunka, ya girma a hannunka tun na shekara 2, ko kuma ma a ce yana jinjiri mamansa ta mutu, kai ka shayar da shi madara, kana ta bincike me yake daidai da yaron nan, jinin yaron nan ko abin da zai zauna a cikin yaron nan, kar a bashi abin da zai sa masa kashi ko wani abu, in bayi da lafiya ka tashi har ya fara wayo, har ya kai shekara 3 sai ka sashi a makaranta nursery, kana biyan kuɗi har ya ƙara nursery, ya yi primary school, har ya zo secondary school, kai ne cinsa, kai ne shansa, kai ne suturansa, kai ne kudin break ɗinsa, kai ne kudin makarantansa, har ya fita daga secondary school, ya wuce ya je ya university, ka biya komai na universitinsa, ka ƙare duk komai, ya dawo gida, za ka samu wani mutumin da tun yaron ba a haife shi ba, kayi mutumin ku daidaita shi abokin gabanka ne, ka masa sallama ya ki amsawa, ka yadda da cewa jarabawanka kenan, ka masa kaza ya tafi guri yana aibanta, kana faɗan abin da ma ba ya tare da kai, kowa ya gane shi maƙiyinka ne, kawai shi kenan wannan yaron ka sama masa aiki da kanka, ya je ya samu aiki, albashinsa na farko sai ɗauko ya kama wannan makokin, sai ka ce ina albashin kan, sai ce ina ba mu wani, na ce samun albarka, duka ka bashi, na bashi duka, don Allah ya zaka ci. Kafin ka yi aure sai ka gan shi ya koma gidansa, to wannan shi ya maka kufu, butulci kenan ya maka. Kuma sai ya dawo yaron yanda mutumin bayi magana da kai, shi ma bayi magana da kai, bayi ko kallon inda kake, don Allah ya za ka ji a zuciyanka. To haka Allah da ya ƙagi halittarka tun daga babu, ya raine ka, ya sarrafa ka tun kana maniyi, ka dawo gudan jini, ka dawo gudan tsoka. Allah shi ya san yanda ya yi ka, halkan min ba'd halqin, halitta bayan halitta, fi zulumati salasi, cikin dufanni guda 3, ga duhun cikin ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun hashima. Allah ya shirya rayuwanka, ya fito da kai, ya rayanta ka, ya baka lafiya, ya baka abubuwa ma da baka roƙe shi ba ma, don baka roƙe shi ba ya baka gani, baka roƙe shi ba ya baka ido, baka roƙe shi ba ya baka kunne kana ji, baka roƙe shi ba ya baka hannu su kafa, da dai makamantan irin waɗannan. To sannan sai ka zo ka ce san ba shi za ka bi ba, ba za ka tsarkake shi ba, waninsa da ya halitta ne za ka bi. Shi ne kufu, butulci, shi yasa ake kiran kafirai alkafiru. Allah ta'ala ya kiyaye mu da shirka, Allah ya kare mu da shirka. To saboda haka as-sadisatu na 6, wa hiya min ahammiha, ita ce mafi muhimmancinta, shine ib'adul muslimi, mutum musulmi yayi nesa anil mushrikina da kafirai, la'alla yasiru minhum, domin yasira minhum, dun kar ya zamo yana tare da su, walau lam yushrik, ko da bai shirkan ba. Abinda ake nufi shine in aka ce maka, yanzu kamar misali kawai sai ka ce kana da aboki ne, aboki wanda ba musulmi ba, saboda shakuwanku da yardanku da shi, yanzu kai da ka koma Riyau
ka je ka yi gida a wurin. Kuma wallahi wannan hanyar riyom din ko motanka ne ya ɓaci a wurin, wallahi ba ku isa ku fito ku yi sallan azahar da la'asar a wannan gurin ko magariba ko isha ba. Wallahi in kuka zo kuka fara sallah sai sun zo sun hana ku. Wannan ku tambayi direbobi da yawa, wannan abin haka yake. Kuma inda ka kwana a gurin a mota, to in Allah ya yarda sai kaga wanda suka kwana da kai a eriyan gurin suna jira su da za ka yi sallah ko ba za ka yi ba, saboda tsananin kin musulunci. To sai ka koma garin da zama, kuma kai ɗaya ne musulmi. Ya kake tunani? Ai ka nakasa addinin ka iya nakasawa. Na farko ko kiran sallah ba za ka ji ba, balle kai tunanin masallaci. Da yawan waɗansu abubuwa na addini ka bar su kenan. Kai kana zaune a guraren mutanen da duk wani abin da addinin ka ya ce maka haramun ne, su a gurin su halal ne. Da su ci alade, da su ci kare, da su ci mushe abin da ya mutu babu yanka, da su sha giya kala-kala na burkutu da wuski da komai. Zina a wurinsu ba komai bane, zina a wurinsu a irin wannan gurin dottin kake zaune. Ka gani, shi yasa aka ce lalle mutum ibadul muslimi anil mushriki, mutum yayi nesa daga barin mushrikai kafirai, li Allah yasira minhum, dun kar ya zama wani cikin su, walau lam yushrik, ko da bai shirkan ba. Amma wai don mu'amala na gurin aiki, mu'amala na kasuwanci, mu'amala na wani aikin kamfani ko ɗan haɗaka da za a yi na wani abu da kai da su, wanda kuke sarrafa wani abubuwa na rayuwa ko menene, wannan ba laifi bane. Kana dai cikin 'yan uwanka musulmai inda akwai masallaci, inda akwai makaranta, inda akwai karantarwa da dai makamantan irin waɗannan, wannan ba laifi bane. Ina fata an gane. As-sabi'atu na bakwai, kaunu tauhidi awwala wajibin, kasancewan tauhidi awwala wajibin shine farkon abin da yafi zamowa wajibi. Domin in ka duba kaga duk abin da za ka yi na addini, idan babu tauhidi, babu shaidawan Allah guda ɗaya ne, ba abin bauta da gaskiya sai shi, ba shaidawan lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne kuma bawan Allah, duk inda babu wannan guda biyun, babu wannan tauhidi, to duk abin da za ka yi na addini rugujajje ne. Domin wannan shine fila. Mun karanta a baya abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurci Mu'azu dan Jabal, ya ce awwal farkon abinda da ka kiraye su zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah, cikin wani ruwaya ko ila tauhidi, zuwa ga kadaita Allah. To ashe in babu wannan, to ashe duk wani abin da dan adam zai yi na addini abin rugujajje ne. To idan aka samu wannan fa, to daga nan ne ake dora komai na addini. To bari ku ji, kamar yadda idan mutum na son Allah ya amsa addu'arsa, ya dinga kokarin cin halal. Idan mutum yana son Allah ya amsa addu'arsa, ya dinga yawan istighfari. In kana yawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala iyakan tuba, to haƙiƙa Allah yana saurin amsa addu'ar mutum. In mutum ya samu yawan istighfari, sai me? Sai mutum ya samu yawan salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka samu wannan fa, ka dinga yawan addu'a da abubuwa guda biyu, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ka dinga yawan addu'a da wannan bayan wa'annan abin da na faɗa, ana saurin amsa addu'ar mutum. Shi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, a ciki kaga akwai la ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Tukun sai ce inni kuntu minaz zalimin, ni fa na zamo cikin azzalumai. Allah yana son bawa yayi furucin laifi da kansa. Me Allah ya faɗa wa Yunus dan Matta a wannan gurin shine zannuni, sai ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi, sai ce wa kazalika nunjil mu'minin.
take muka amsa masa, muka kubutar da shi daga bakin cikin da yake da shi. Allah ce hakan nan faka da kake gani, in dai mutum musulmi mumuni zai yi wannan addu'an, haka kuma muke kubutar da mumuni mu amsa masa addu'ansa. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kuma yau zaka da ka samu lokaci cikin dare, ba ana cikin wannan matsatsin ba, ka samu lokaci, ba wai sai na gaya maka adadi ba, ka je kai adadin da zaka iya, kai istighfari da gaske, kai salati wa annabi, ka dauki hasbi Allahu wa ni'mal wakil ka gani na kwanaki, kai ta faɗa ma Allah damuwanka akan sa, kaga yanda Allah zai sauke maka. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kai allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallahi. Ko ba haka bane? Haka zuwa ƙarshen aya. Haka Allah subhanahu wataala, waɗanda aka ce ga mutane sun taru gare ku, sun yi shiri tsam, ga kayan tanadi ga kayan fada, sun samu garkuwan da duk da su iya tsare mashinku da kifawunku a jikinsu shine sulke, sun fa shirya sosai, ku fa ji tsoron fita ku haɗu da waɗannan mutanen. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka ji kalmar da suka faɗa, Allah ko ya ba su nasara. Ka duba annabi sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kaga hasbiyallahu. Ka duba annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da a jefa shi cikin wuta, har Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum asfali. Kaga ai shi ma hasbiyallahu wa ni'mal wakil yayi amfani da shi. To kai ma ka rike wannan, yi istighfari da kyau, ka kankan da kai wa Allah, har ma nau'ukan zunuban da kake yi ka furta da bakinka. Domin cikin sayyidul istighfari inda zaka gane cewa ana son dan adam ya furta laifinsa da bakinsa, a cikin sayyidul istighfari zaka ce shine shugaban istighfari gaba daya. Akwai furta laifi, to ka furta laifinka, ka kankan da kai sosai wa Allah subhanahu wataala, iya kankan da kai. To bayan kayi wannan, yi ta salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama. In kai salati wa annabi, ka zo kai wannan istighfari, ka kankan da kai, sannan ka zo ka riƙe hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil akan niyyanka na Allah ya isar maka, ya baka agaji da taimako da gudumawa daga gare shi, daga abin da kake ciki. In ka kare kuma ka dawo kana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga abin da Allah zai maka. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Saboda haka shi yasa ya ce kaunut tauhidi, kasancewan tauhidi awwala wajibi, shine farkon wajibi. As-saminatu na 8, annahu yabda'u bihi, lalle zai fara da shi tauhidin nan qabla kulli shay'in, kafin komai, hatta salata has-sallah. Don sallan ma ba za ta ginu ba, ba za ta karbu ba a wurin Allah subhanahu wata'ala har sai an samu tauhidi. At-tasi'atu na 9, anna ma'ana an yuwahhidu Allah, abinda ake nufi da ma'anan, wato lalle ma'anan cewa ku kadaita Allah, shine ma'ana shahadatu Allah ilaha illallah, shine ma'anan shaidawan babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan abu ne guda daya, ina fata an gane. Al-ashiratu na 10, annal insana, lalle mutum, qad yakunu min ahlil kitabi, zai zama daga cikin ma'abuta littafi, wa huwa la ya'rifuha, amma bai san abin da ake nufi da tauhidi ba. Kuma haka ne, yanzu ahlul kitabi wanda suke da at-taura ahlul kitabi ne, wanda suke da injila ahlul kitabi ne, duka Allah ya kira su ahlul kitabi, amma sai suka yi wani irin mummunan fahimta wa littafin. Musamman su Yahudawa sun gane littafin da kyau, amma sai ya zama suna canjawa, suna kawo ra'ayinsu. Allah da kansa ya faɗa nasi na alkur'ani, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu hazzan mimma zukkiru bihi. Sun canja kalma daga barin yadda Allah ya aiko manzonsa da shi, yadda Allah ya sanya, suka manta rabo na daga dukkan irin abin da aka musu wa'azi da shi. Aka gaya musu falalan Allah,
da rahaman Allah da tanadin Allah da kyautan Allah da aljanna da gurin ni'ima da gurin hutawa ranan gobe kiyama ga wanda ya riko da kyau mu wannan littafi, kuma aka gaya musu narkon azaba da masifa da bala'i da rashin nutsuwa da rashin samun hutawa na har abada ranan gobe kiyama cikin wutacen da Allah ya tanada ga wanda ya yi sako-sakon rikewa kuma balle har ya canja kalmar Allah. Sai ya zamo la ya arifuha ba su sani ba, au ya arifuha ko kuma ya zamo sun santa wa huwa la ya'malu biha, ya zamo ba su aiki da ita. Wannan haka ne ya zamo kuma kamar shine yadda Yahudawan suke. Akwai malaman da suka san gaskiya saboda neman duniya, dan kankanin saman na duniya kawai sai ya zama suna rike da wani hanya wanda yake saba wa irin waɗanda hanyar gaskiya shine tauhidi. Alhadiyata asharata na 11 tambihun faɗakarwa ala ta'alimi bit tajrij, akan cewa lalle koyan abu a hankali ne, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa fa inhum ada'uka lizalika, idan sun biye maka akan haka suka yadda cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, bawan Allah ne, to ka sanar da su Allah ya faralta a kayansu salloli guda 5 cikin ini da kwana. To kaga yana gwada abubuwan bitadriji. Idan suka biye maka akan haka, sannan sai ka sake sanar da su cewa Allah ya faralta a cikin dukiyarsu akwai zakka, za a karɓa daga gurin mawadatansu, za a mayar gurin matalautansu. Ashe kaga shi koyan abu at-ta'lim bit-tadrij, koyan abu a hankali ne. Ba za a ce wa mutum yanzu kawai ya zo a koya masa duk abu gaba ɗaya lokaci yanzu ba. A hankali ya danganta kuma da irin yadda mutum yake da ƙarfin fahimtarsa, wani fahimtarsa ya fi na wani. As-saniyata asharata na 12 al-buda'atu bil ahammi fal ahammu, farawa da abin da shine mutum yanzu maza ya fita daga bautan wani Allah zuwa bautan Allah, ya kadaita Allah subhanahu wata'ala shi kadansa, sannan kuma sai ya biyo da aiki. Wallahi akwai mutumin da ya shiga aljanna bai taɓa sallah ba, bai taɓa yin sallah ba, kuma ɗan aljanna ne, kuma saboda kasancewansa ma ɗan aljanna shi ba a masa wanka ba a masa sallah ba, kuma Allah ya hana a kira shi ma mucece. Shi ne wadda ya zo ya yi imani ya karɓi musulunci, sai ga yaƙi ya tunƙaro garin Madina, ya kuma fita ya je ya yi ƙoƙari kuma ya shahada kafin azhar. Wannan ba kyauta ba ne na Allah? Kyauta ne na Allah. Bayan Allah mu sa kwaɗayi da tsananin tsammani a gurin Allah subhanahu wataala, amma kar mu zauna kawai, mu rage barcin da da mu rage, mu ringa ƙoƙari mu sabar kanmu da tashi daga ƙarfe 3. In ka samu Allah ya maka arziki 2:30 na dare kana tashi, kar ka damu, tashi, kar ka koma har sai ka hada da sallan asubahi, ka ga yanda rananka za ta maka kyau. Wannan alƙawari ne na Allah, wallahi alƙawari ne na Allah. Da rananka na duniya da rananka na lahira da aka ga yanda za ta yi kyau. Allah ya yi maganganu a cikin alƙur'ani da yawa, tattabubu ga bayin Allah da suke datse baccinsu cikin dare, suna tsammanin rahaman Allah, suna cike da tsananin tsoron azaban Allah subhanahu wata'ala. Na fata an gane. As-saniyata asharata as-salisata asharata na 13 masrifu zakati, inda ake mai da zakka. Kaga an gane cewa zakka ana karɓa ne daga hannun mawadata ya koma hannun zuwa matalauta. To kaga yadda ake sarrafa zakka kenan. Wato anan yana gwada maka cewa kowane matalauci yana da haƙƙi a cikin dukiyar mai dukiya. Kowane matalauci sai dai kawai idan mai dukiyan ya cire
ya ba mu wa'yansu talakawan da kai bai zo kanka ba, to wannan babu damuwa, an sauke nauyi a jikin waɗansu. Amma kar ka manta kai ma kana da hakki, inda lokacin ya zo kanka aka baka hakkinka ne za ka karɓa kuma halalka ci. To don Allah a ce muna cire zakka, ana cire zakka yanda ya kamata masu dukiya kuma domin Allah, kuma suna yi don Allah. Kuna tsammani don Allah a irin dukiyar da Allah ya hore mu waɗansu da ba a samu raguwar raɗaɗi da yawa ba? Da an samu wallahi da an samu, da an samu komi kashinsa dai da an samu. Amma waɗansu suna cirewa, amma waɗansu wani ma fa bayi ma tuna ma zakka a cikin dukiyarsa kwata-kwata, ko mutum musulmi ne. Allah ka gyara mana imani. Arabi'ata asharata na 14, kashful alimi shubha anil muta'allim. Malami yanda zai yaye duk wani shubha ma wanda yake koyar da shi. Shine idan wanda yake koyar da kai ya maka tambaya, to ka zauna ka masa bayani dalla-dalla akan abin da kake karantar da shi. Wannan ya halalta. Saboda haka ba a karantarwa ba tambaya, ba a karantarwa. Sai dai kuma in ka koma cikin wayansu ɗariƙu, su a gurinsu karantarwa ne ake yi kawai babu tambaya. Yana daga cikin ƙa'idodinsu har a cikin littattafansu, kun mayyitan amaman magasuli, ka zamo mucacce kawai a gaban mai wanka. Saboda haka shi mucacce yana kwance ne, in an ɗaga kafansa ya damu, in an juya shi ana cuɗa shi ya juyu, in an mai da shi haka, duk inda aka yi da shi haka zai yi, ba tambaya. To wannan gaskiya ba a cikin addinin musulunci babu wannan. Na fata an gane. Saboda haka dole akwai tambaya. Shi kuma tambaya in an yi shi, dole malami ya warware yadda abubuwa suke. Alhamisata asharata na 15, annahyu anil kara'imil amwali. An hana kar mutum ya je ya taba zuciyar dukiyar mutum. Dukiya gaba ɗaya in dai ta kai dukiya tana da zuciya, to kar ka je ka taba zuciyar abokin gaban. To kaga wannan gaba, abinda nake so na yi magana kenan, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka dinga kira muna ankarar da 'yan uwa matasa da 'yan uwanmu cewa wannan zanga-zanga kyawunsa kar su fita, amma ga hanyoyin da za su bi. Wallahi akwai da na yi magana a ƙarƙashin gurin, akwai wanda na ga ya yi comment yake ce mun, kai dai malam kawai ka rufe bakinka, kai baka kama da ma wanda suke cikin yanayi ga kanan nan bulbul, ko kar ka kara magana. Wallahi ya yi comment ya tura, na gani. Akwai wanda kuma ya ce to ba kun karbi kason ku ba, ai shi kenan dole ne ku yi ta wannan bayani kawai. Allah kuwa babu irin maganganu da ban gani ba, amma don Allah yanzu in ka samu mutanen Kano 'yan uwan wanda aka kashe, da mutane a Maiduguri a Kaduna, ka je ka samu 'yan uwansu wanda aka kashe musu dan uwa, dan Allah yanzu ba za ka same su a cikin bakin ciki ba? Yanzu wanda aka kashe nan fa, yanzu a cikin wannan zanga-zanga da naga adadin rayin da aka rasa wajen kusan rayin mutum 50 ne da wani abu, duk Najeriya abinda dai suka rubuta na gani. To saboda Allah waɗannan ba duk rana ita suna da rai, suna da lafiya, suna ci suna sha, ana ta bugawa da su akan zanga-zanga. Wataƙila ma wasu daga cikinsu suna ce ku rabu da malaman su, to su ba su san abinda ake hange ba. A kullum kai musulmi in ana magana ka ringa tsayawa a matsayinka na musulmi. Saboda me yasa? Saboda duk wani abin duniya da ka bar shi a duniya, kai kullum kana alert ne, saboda baka san sakan inda ranka zai fita ba. Kai kuma a kullum ai aljanna kake nema. Saboda haka a da'irar musuluncin nan, ko ana addinin kafirci, babu ruwanka da wannan mulkin kafirci, amma ka da dai shugabanninka ne. A matsayinsu na shugabanninka ba su isa su ce kai sallah raka'a 5, raka'a 4 kamar shi 5 ma. Ba su ce maka ga wani gunki sun saka kowane mutum musulmi zai wuce, ko kowa zai wuce sai ya sun koya gaishe shi ba. To duk babu wannan. To a kullum ka ringa auna kanka da ma'auni na musulunci. A kullum kana auna kanka da ma'auni na musulunci, sai ka zauna a duniya lafiya. Constitution ya baka dama ka fita zanga-zanga,
to don Allah ina tambaya bayin Allah, yanzu da aka fita zanga-zangan nan aka je aka samu barna da sace-sace, don duk buhu da ka je ka ɗauka mu wani ɗan kasuwa, billahi wallahi ranar gobe kiyama sai ka ɗauko wannan buhun a bayanka, wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma kanu yazruna, suna nan suna ɗauke da manya-manyan nauyace-nauyacen zunuban da suka yi a duniya. Allah ce haka da su zo da shi a bayansu, wallahi sai ka zo da shi a bayanka, don ba naka bane, na ɗan kasuwa ne ka je ka fasa ka ɗauka, hagumin wani ne, halal ɗin wani ne ka je ka ɗauka. Allah bai taɓa barinka wallahi, Allah ba zai barka ba wallahi. To da Allah da aka yi zanga-zangan zuwa yau, don Allah masaran nan ya sauka, shinkafan ya sauka, banda ma yanzu ma a wani guri ma masifan ƙara ƙaruwa yi, to an sa musu kafu, an rufe kasuwa, ko ba haka bane, an rufe ma'aikatu, ka je ATM ka cire kuɗi ma babu, POS ɗin da ka ɗan saba ka je ka cire, ko da wani ya tura maka ɗan 800 500 ɗan 1500 wanda zai ɗan rage maka wani abu, ka je inda za ka samu ma shi ma babu. An dawo da kai gida an kulle ka ɗungurgun, ba maganan tsada ba ne yanzu, kan maganan babu ne duka. Yanzu da Allah ya yi amfani, to me yasa mutane ake gaya muku magana Allah ya ce manzon Allah ya ce, har wasu malamai su ce wai a ajiye in dai ka ce zanga-zanga ma babu kyau a addini, sai ka ce demokuraɗiyyar ma babu kyau. Mutane suna wani irin ma'auni na son zuciya da neman shura ɗaukaka da neman damuwa kawai, saboda wai su karkata ta inda majoratin mutane suka karkata. A nan mun karanta gaskiya guda ɗaya, ko da mutane 10,000 ne suka ƙita, kai ɗayanka ka ɗauke ta, kai ne ahlus sunna wal jama'a, ko ba haka bane? Kuma ba taro dandazo shi ke tabbatar da gaskiyan abu ba, ba dandazon jama'a da taruwansu shi ke tabbatar da gaskiyan abu ba. Sai aka ga an yi dandazo an taru akan abu, amma Allah duk abin saba wa Allah ne. Sai ka ga 'yan kaɗan a kayan wani abu su suke kayan gaskiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala kullum yake buga misali cikin Qur'ani, qalilan ma yu'minun, kaɗan na ne, sai da maimakon Allah ce qalilan yu'minuna, amma sai ce qalilan ma, sai dai kawo mimun ma, wato litta qalil jiddan, kankani ne kwarai da gaske ma suke imani. In yazo sai ce wa akasaruhum fasiqun, mafi yawancin su fasikai ne. Kullum ana faɗa wa mutane ya zama sun lura. Yanzu ka kaddara a ce ɗanka ne ya maka taurin kai, ya fita aka kashe shi, kana tare da shi rana ita yau, yanzu ranar 1 ga watan nan, yau 3 ga wata, shi yanzu ka daɗe da bisina shi, watakila ka yi ta shan wahala a kansa, kana ta kara abun nan sama masa yadda rayuwarsa zai kyau ta hanyar ilimi da shauransu, ya ƙi jin maganan ka ya fita, don Allah ya daka ji, mamansa ya da ta ji, in yana da ƙanne yayi zai ji, yaya za su ji. Kuma sannan yanzu da ya je ya mutu, yanzu talaucin ya fita a gidanka, kai yanzu an zo ana sayar maka masara mudu ɗaya naira 200 ko 300, saboda ɗanka yanzu an ji an harbe shi ya fita ya yi ƙoƙari. Ko an sayar maka da shinkafa mudu ɗaya yanzu a dawo maka da shi ma naira 800, an zo an sayar maka haka da ka ci gaba da shiga kasuwa kana sayan masara 1,300 da shinkafa 2,000, babu wani wanda ya damu da ɗanka ya mutu. Hasali ma ana tafiya sai ce ga sunan nan yaran duk sun fita, duk sata suke ta yi. Kaga da ana ce sai an fita, wani na ce baka sai an fita, amma sai a zuwa ce ɗanka ma satan ne suka je aka harbe su a cikin wannan zanga-zanga. Ya kamata mutum musulmi ya zamo mai matsaya akan abin da musulunci yake koya masa. Ka rabu da wayancan malaman da suke ta kawo wani misalsalu, ai in ka ce a addini wai zanga-zanga bai halalta ba, to sai ka ce a addini ma demokuraɗiyyan ma bai halalta ba. Ka ji wani irin magana, wani irin ma'aunin da ba ma'auni ba, inda da lokaci na auna muku abin da nake za ku gane cewa bai kamata a kawo wannan ma'aunin ba. An gane ku? An gane yanzu ku? Alhamdulillah. To 1000 nawa? Ai wani kan ma in an yi wasa ya tafi.
a 100 ko to kaga kana son ɗanka ko ɗan uwanka yanzu sai ka nemo 100 maimakon da in kuka nemo 100 sai ku ɗan sai masara, to yanzu ba maganar masara bane, maganar ka karɓo wani. Jama'a mun fahimci wannan magana. To dama idan gaskiya ta zo ana ta faɗanta mutane suna jin ba haka ba sai ta abku, to kun ga wannan abin da ya abku yanzu ya zamo ya laita qaumi, to ya lillitar bihi kenan. Saboda haka babu wani abin da ka ji mutum ya ce ya laita shi kenan, to haka mutum in yayi wasa da wannan rayuwar wallahi ana gaya maka kaki rana ɗaya fat Allah ya kira ka sai ka gani kawai a wannan lokacin kana kaiton da ba zai yi amfani ba. Yanzu da Allah wanda zai zo ya yi kaito yanzu a wannan abin da aka yi kaiton ya yi amfani? Bai yi amfani ba bayan Allah. Da sau da haka shi ya sa dole ka tsaya matsayin gaskiya ka karɓe ta a matsayinta na gaskiya ko a bakin abokin gabanka ne. Matsayin gaskiya ka karɓe ta a matsayin gaskiya a matsayinka na musulmi wadda ke amsa da'awa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine gaskiyan magana. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Na ga lokaci yayi ko? To wa zai gaya maka gaskiya? In malami bai faɗa maka gaskiya ba, waye zai gaya maka gaskiya? Amma abinda da ka duba ka gani shine babu ruwanka da abinda malami ya je karba. Me ke gaya maka? Abinda yake gaya maka gaskiya ne ko kuma ƙarya? Akwai wani abinda na gani ɗazu, sai na ga wata yarinya, na manta sunanta amma sunanta dai akwai Muhammad waye a ciki. Sai ta ce mata su ba sa ganin darajar miji, kuma miji ya wuce misali. Duk matan da ta ce za ta yi abin da namiji ya yi tana buga kirji, to wannan jahila ce a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa da akwai wani mutumin da za a yi umarnin a masa sujada bayan Allah, annabi ya ce da an umurci mace ta yi sujada wa mijinta. Sai wata ta rubuta mata wai Allah ta fiti babu mutane wuri, ta mata maganganu da habaici da turanci ta mata. To shine ita kuma sai ta sake rubuta ta ce ayya yar uwa, ai abin da na fassara ba magana na bane, maganan annabi ne, amma ki gaggawan tuba zuwa ga Allah. To sai naga comment din mutane da yawa. To haka jahili yake, wanda bai san Allah ba yayi tashin sakaka, shine irin na wannan yarinyar da ta mayar wa amsa ma wannan. Kaga an ce annabi, ita bata ma san ma hadisin annabi ne ma wannan din ta fasara ba. Ita kawai rayuwa ne kawai da tunani take rayuwa. Kaga afara'aita man ittahaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa hatama ala sam'ihi wa basarihi wa ja'ala ala basarihi gishawa ne ko fa man yahdihi min ba'dillahi fala tadhakkaru. Kaga tana rayuwa ne da tunani. Ita bata ma san ma addinin ma, a musuluncin ma bata ma fahimci ma me take ciki ba. Kaga wata ta fasara hadisan annabi kuma gaskiya ta faɗa, sannan ita kuma tana nema ta kawo wani abin nan. To irin wayannan mata da kake ganin su ko irin wayannan mutane a kullum in dai kana alaka da su, za su ta jefa ka cikin fitina. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Za mu tsaya nan insha Allah. In mun zo tashi za mu tashi insha Allah as-sabi'ata asharata ne, ikhbaru bi annaha la tuhjabu insha Allah. Kwarai su wayannan hawarijawa da an yaƙe su tuntunsu ne. Shi kaɗansa ya mutu. Wallahi. To akwai wa alaikum salam. Na Allah sa na sani. Kana bin liman? Wata yi ba. Sallah ba ta yiwuwa sai da fatiha, sai dai in baka iya ba.
in mutum ne wanda bai iya ba ya musulunta yana tambaya cewa mutum sai ya karanta aya 7 ne sai ya karanta aya 4 sai ya yi ruku'u ya je sujada ta yi ba ta yi ba, sai dai idan mutum wanda ya musulunta ne kwata-kwata ma bai iya fatiha ba to ana koya masa wayansu kalmomi da hanzari shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sai ya ta sallah da shi, an gane. Sannan an zo an koya masa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, a ce ya je ya iya, to iya inda aka koya masa shi zai ringa karantawa a sallah, yana yi yana karawa, ana kara masa duk inda aka kara masa ya kai ya iya har ya iya fatiha. Amma kai da ka iya fatiha ka zo ka karanta aya 4 a sallah, kuma ita kanta kabbaran harama farilla ne, tsayuwa don kabbaran harama farilla ne, fatiha haka, tsayuwa don fatiha haka, to fatihan sai ya zama baka karasa ta ba, sallah bai yi ba gaskiya. na fata an gane. Yawa idan mutum ma ya tuna cewa fatihan nan fa ban karasa ta ba, to abin da yake zai jefar da wannan raka'an, maimakon yanzu ya zo raka'a na biyu ne bai karasa fatihan ba, sai ya tuna maimakon ya zauna, ko ba haka bane, ai mai raka'a na farko ne yayi haka, ya zo raka'a na biyu yayi full fatiha, da ya je can sai tuna ai raka'a na farko bai cika fatiha ba fa, to maimakon raka'a na biyu ne yanzu zai zauna ya tahiya, sai ba zai zauna ba sai ya miƙe, ya jefar da wancan raka'an kenan. Ta uku sai ta dawo ta biyu, sai ya zauna ya tahiya, sai ya tashi na 4 ya dawo na 3, ya tashi ya miƙe ya kawo na 5, ya zo ya yi sallama sai ya yi sujada bayan sallama. na fata an gani. na wai mutum dai zo masallaci ne sai ya ji an idar da sallah, wai zai iya sallansa a gida ko lalle sai ya zo masallaci? To maganar lalle sai ya zo masallaci in dai na da lafiya ya zo masallaci, saboda akwai abubuwa guda biyu. Na farko, ladan niyya tana nan dama zuciyarsa na ɗamfare da masallaci, sannan akwai ladan tafiya, sannan wataƙila idan ya shigo masallacin da ikon Allah zai samu wani irinsa makararre, kaga da su yi sallan guda biyu, ya fi yi sallan shi ɗayansa a gida. na fata an gane. To saboda haka zuwa masallacin ya fi rashin zuwa masallaci ɗin. Allah ya mana gudunmawa. Za mu ansa ɗaya biyu dai. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am, lokacin da kai ruku'u. Kowanne in ka faɗa ya yi, ba iyakance ga abin da ka faɗa ba. Kowanne tasbihi in kai a ruku'u ya yi, subhana rabbiyal azim ya yi, in ka ce subhana rabbiyal a'la ma a ruku'un ya yi, subuhun qudusun rabbil mala'ikati war ruh ya yi. Shi sujjada abin da ake so in kai tasbihi ma kai addu'a. na fata ka gane. yawwa, ko mutum ya lizinci Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Akwai wani. Na'am. Alaikum. Na'am. Za ka bi su ruhusa ne, da ka bi su ruhusa ne, yayi. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Ya yi tambaya irin wannan hali da ake ciki yanzu, ya ce su shugabannin nan suna da gudumawa ne wurin shigan wannan matsatsi, ko kuma akwai wani laifi da suke da shi
na musamman akan wannan abin, ko ba haka bane? Shugabanci dai ba ƙarya bane, Allah ne ya ce a yi. Hasali ma annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa matukan da ku yi tafiya in kun kai daga biyu, to ɗaya ya zamo shine shugaban tafiya. Kaga shi shugabanci ba ƙarya bane, ko ba haka ba? To idan an ce mutum shugaba ne, dama ce aka bashi na kowane irin abu na sarrafa rayuwar ɗan adam da halin ɗan adam da yanayinsa da gurin zamansa da dukkan mu'amalansa da ayyukansa, kun gane ko, da duk wani abin da ya shafi cinikayyansa, sana'ansa, hatta kan hanya da tafiyan hanya an bashi dama ya ba da tsari da ya dace a yi. Kar ya zamo ana tafiya kawai sarbaɗeɗe, mutum na tafiya na shan rake na yarwa, ko ya ɓare minti ya jefar, ko na cin wani abu na tofarwa. Duk wannan dama an ba mu, in an ce mutum shugaba ne to an danka masa duk wannan abu. Shi yasa kafin dan ce wani abu na ce muku yatsar nan da kuka gani, duk mutumin da ya saka yatsa ya dangwala ma wani mutum da sunan ya zaɓe shi a matsayin shugaba, ba ka zaɓe shi ya wuce ba, wallahi ranar gobe kiyama ba ka wuce siraɗi sai an tambaye ka, ka zaɓi shugaba kaza ka dangwala masa da wani manufa ka zaɓe shi, menene niyyarka, meye manufarka a addinance da al'ummanka, meye ne ya sa ka zaɓe shi, sai ka faɗi dalili ranar gobe kiyama. Sau da haka shi shugabanci zai iya shiga cikin komai. Shugabanci zai iya shiga harkan kasuwa, ya zamo gwamnati a gwamnatance tana da wani hannu kuma za ta iya samun hannu, ya zamo tana da adadi da yadda take sarrafa wato abincin ƙasanta ta hanyar noma, ta hanyar shigo da abinci, ta hanyar yadda ake sayar da shi, da 'yan kasuwan da ta yadda da su, da duk ƙa'idodi na wanda duk aka same shi yana ɓoye abinci wa al'umma, kuma aka tabbatar aka kama shi ga irin hukuncin da da a masa. Sannan kuma akan abin da ya shafi masarrafin man fetur sun san yadda za su yi, abin da ya shafi masarrafin abubuwa na sana'a na ɗan adam, a sana'a kaza me yasa aka saka irin su environmental ɗin nan? Me yasa ba suna bin gurare domin gyaggyara guri da tsaftace guri ba ne? Yanzu sai ya zamo na zalunci. Shine ba ko ina ne da ka je ka zuba kayan sana'a ka kama yi ba, a masu sana'a kaza in ana neman su guri kaza ne, in kai wurin kau da su ne. Masu sana'a kaza idan ka tafi guri kaza, ina neman masu sana'an walda, kawai ka tafi guri kaza, duk su ne da ka same su. Wannan gwamnati ta yadda musu su zauna a wurin, an san aikin da suke yi, an san adadin karafunan da suke sarrafawa, da abin da suke yi na wuta, da wutan da suke ja, da kaza irin wannan. To babu ne, kawai ya zamo shugabannin kara zube ne da son zuciya kawai. Saboda haka laifin shugabanni ne. Duk wani abin da ka gani ya lalace a ƙasar nan laifin shugaba ne. Malam barin gaya maka, ni dai a tunanina, amma in na faɗa idan ya zamo ba haka ba, akwai wanda nasa ya fi sanin nawa ya faɗa. Ni dai a tunanina ina ganin a gwamnatance babu arzikin da gwamnati take da shi kamar irin arzikin abin railway, domin babu garin da dan je ban ga kayan railway a wurin ba. Wallahi babu garin. Na shiga gurare da yawa, na ga railway da kake ganin ta nan, na shiga guri ka ga gine-ginen ta kwatas ɗin, waɗansu ma suna zaune har yanzu a kwatas kawai na railway ne, da kayayyakinsu da train ɗinsu da wasu abu. Ni dai ban taɓa ganin wani kamfani da take da arziki kamar railway ba, wallahi ni dai a iya tunanina. To wannan gurin yanzu mutum ɗaya ya saci kuɗi a wurin hannun mutum kaɗan, ka ji ana neman kuɗi ya kai tiriliyon kaza. Yanzu kana tsammanin kuɗin da a sa a gyara wannan railway ɗin nawa yake? A irin kuɗin da Allah ya yi wa Najeriya, arzikin da ya yi wa Najeriya nawa yake? To ba za su gyara ba. Ka san dalili? Saboda motocinsu da suke ebo mai, tirelolinsu da suke kai abinci kudu. Yanzu an yi yanzu zai zama wannan jirgin ƙasan ne take yi. Ai gashi nan kuna kallon tanka na mai, da na diesel, da na mai, da na kananzir, duk a railway akwai.
ko babu? Akwai kuma har awaki da shanu da komai, akwai trend ɗin da take ɗibawa. Dan Allah wannan abu da a ce an samu shugabanni na kwarai suka inganta mana wannan abu, dan Allah ba a samu sauƙin rayuwa ba? To ba za su gyara ba. To haka yanzu wannan matatan man da ake ta rikici nasu ne fa a hannun turawa, za su fita da mai ɗin. In sun fita da mai ɗin su sayar ma Najeriya, in aka je aka tace kuma su sayar ma Najeriya, su dawo da shi Najeriya, kuma duk su kaɗansu ne. Abinda turawan suka yi kuma su san ma turawan, su ba ma turawan abinda suka yi sharaɗi da turawan. Saboda haka laifin shugabanni ne, kuma duk wanda ya samu kansa a cikin irin wannan abin kuma ya sani kuma yake ciki, wallahi ya sani shi Allah babu shi babu rahaman Allah subhanahu wataala. Allah kuwa saboda zaluncin ya kai zalunci. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya tsare mu. subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.